ubanki dan kutumar ubanki dan mashi din duru uwar mamai. Bari na makawata Frank, bari na kira ta. Bari ji me za ta ce. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum. Ba kya jina ne? Ina ji. Ina magana da maman Yasna ne? To kina magana da budurwan mijinki ne. Na san baki san na ba. So dama maganan aure ma ya shiga tsakanina da ni da mijinki, kuma an ma sa bikin mu nan da bayan sallah, so na mai magana ya ce min ai bai faɗa miki ba saboda ba lallai ki bari ba, sai dai kawai ya ga an kawo ni. So ba na son abin da zai samu matsala da ke da shi ne idan an kawo ni, shi yasa na ce to ni bara na ɗauka numban ki da kaina, zan kira ki zan faɗa miki. Yanzu ma da Allah ina so in faɗa miki ne ma ɗakin da kike ciki, dan na ma ce mishi shi nake so, to zaki dan tashi daga ɗakin, so tun da kin ga shine 2 bedroom sai ki dan koma mai safe content din nan na gefe, so ni shi nake so sai na shiga. To dan kutumar ubanki, dan kutumar ubanki sai dai uwarki da shigo ciki. Me ya kawo maganin zaki kuma sai dai ta shigo ciki? Ta shigo ciki? To dan kutumar babban bura ubanki, dan kutumar ubanki dan mashi din duru uwar mamai. Wa iyazu billahi. Ai ban yi tunanin ashe dabba yake aure ba mutum ba. Ai shin kutumar babban bura ubanki. Kai wala ba zan iya tuno wannan zagin ba.